kasance da gwaninta TV a koda yaushe. Wannan mutum da kuke gani shekara 15 yayi a ɗaure. Wato abin ya faru ne ga wannan matashi ɗan shekara 31 da ke zaune a unguwar Sheka a jihar Kano. Mahaifinsa ya ɗaure shi a gidansu har tsawon shekara 15. Duk da rahotanni sun bayyana cewa mahaddacin Alkur'ani ne, amma mahaifinsa ya ɗaure shi akan wasu dalilai da shi kaɗai ya sani. Cikin ikon Allah, matashin ya samu ‘yanci bayan da hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ta samu rahoto a kan lamarin, inda SP Babalo Majiya da DPO ɗin Nasarawa suka jagoranci kubuto da matashin, inda yanzu haka yake asibitin Nasarawa domin kulawa da lafiyarsa. Allah kyauta wannan abin takaici da ke faruwa ga al'ummarmu a wannan lokaci.